Abdullahi Gwandu lokacin da Malam Mustapha ya rasu ya rubuta waka ta rasa. Malam Mustapha yana daga cikin malaman da Shehu Abdullahi Gwandu kun san da suka fara da'awa a nan ƙasar na cikin jarabawa da su Shehu Usmanu suka samu hatta 'yan uwansu Fulani a farko ba su yarda da da'awarsu sai da ya tashi ya rubuta risalatun nasa'ihi ya aika wa su Malam Mustapha. Daga baya Malam Mustapha ya zai ɗauki risalatun nasa'ihi ya yi mata takhmisi shine ya ce ya cakuɗa ta imtizajil ma'i birraha irin yadda ake cakuɗa ruwa da giya. To ana nan lokacin da Malam Mustapha yake ba su gudunmuwar da ta dace ta fuskar da sai Malam Mustapha ya rasu. Wannan rasuwar da Malam Mustapha ya yi abin ya taɓa Shehu Abdullahi Gwandu sai ya zo ya rubuta raƙa ta rasa. A ciki ne yake cewa anar iwa'uka id araka daru bi fi'aliha min annaha gaddaru, cewa anar iwa'uka lokacin da ya kamata ka koma zuwa ga Allah yayi, id araka daru lokacin da wannan gidan na duniya take nuna maka bi fi'aliha da yawan aikin da take min annaha gaddaru, yace gida ce da take da yaudara da ba ta cika alƙawari. yace daru ya mutu biha habibuka la tarum farhan bidari safuha aka dawo, gidan da kana ji kana kallo babban masoyinka wanda kake kaunar salam ba ta dai sai ga ya fadi ya mutu. Nan gurin in an lissafa ba wanda zaka samu kakanninsa na uku bangaren mamarsa da babansa, wanda mamarsa na nan ko an ce mamarta na nan, to da wuya a ce maka mamarta na nan. Da an ce masa babansa na nan, baban shi na nan, a ce maka baban shi na nan da wani. Darun ya mutu biha habibu kalatun. To gidan da tana iya zuwa ta ɗauki babban masoyanka ya ce kada ka nemi farin ciki na dindindin bidarin ga gidan da yake safuha aka dawo, tataccen ruwan tama da kake gani gurɓatacce ne. Sai ya ce lakin na haza lam yakun bid'an biha qad mata fiha qablahu al-akhyar. Ya ce wannan abin da ya faru na rasuwar Malam Mustapha ya ce ba shi bane farko, kafin shi ya ce manya-manyan bayan Allah sun koma zuwa ga Allah. Sai ya ce wala sawfa tamdi mislahu wata zuqa ma qad zaqahu al-akhyar wal ashrar. Ya ce to kai ma da kake saurani na wallahi da sannan zaka koma zuwa ga Allah, kuma sai ka ɗanɗana irin abin da mutanen kirki da mutanen banna suka ɗanɗana lokacin da mutuwa ta zo musu. Sai ya ce fal Mustapha shi dai kan Malam Mustapha min bainana huwa kasmi, yadda kaga sunansa yake to haka yake. Sai ya ce mardiyuna yardaddan cikin mu ne wa aminun al-muqtar sannan amintaccen mu ne zababbe ne. Sai ya ce innar razaya faqduna amsalahu lakin radina ma qadal jabbaru, babban musifa a ce mu rasa irin su Malam Mustapha a cikin mu. Yace amma ba yadda za a yi, musiba ce, amma tun da haka Allah ya kaddara mana, yace mun riga mun dauki kaddarar Allah za mu hakuri da ita. Sai yace subhana man qad khassahu bil ilmi wat taqwa wa khulqin yartadihi jaru. Sarki ya tabbata ga Allah da ya keɓance Malam Mustapha da ilimi da ɗabi'a mai kyau. Duk wanda ya makotaka da shi sai ya yadda cewa yana makotaka da mutumin kirki. Yace qad qama fi idhari din Muhammadin bainal wara wal jurhu fihi jibaru. Malam Mustapha ya miƙe yana taimakon addinin Allah a cikin talikai, abinda aka samu inda addini yake da matsala shi yake tashi ya cike wannan gurin. Yace hatta bada fil hisni min aqwalihi wa fi'alihi turma biha al-hajjar ahjaru. Sai ce kam wajibatun fi diya'i aqamaha fil hayy taskaruhu biha al-fujjar. Abubuwan da suka zama wajibai nawa ne wanda suka tozarta, amma Malam Mustapha saboda da'awar da ya tashi ya dawo da su yadda suke. Yace wa muharramatin da'aha qad suyirat mithl al-mubah yalumuha al-agmar. Da ababen da suke na haram ne wanda yazo ya tunkuɗe su, haram ta koma sai da ta koma kaman al'ada, kowa aikatawa yake yi bai jin nauyi a cikin al'umma. To shine ya faɗa cewa wa awaidin mazmumatin qad zadaha yajri biha al-ulama wal abrar. Sai yace ma khada lahu al-jahiliyyah min hali sibaha ta atal inzar. Yace tunda Malam Mustapha ya taso yake matashi yake rike da addini, har abinda Allah ke wa dan adam gargadi da shi na
furfura ya zo mai har mutuwa ta zo ya ce malam Mustapha bai bata rayuwar shi a banza ba, shi yasa ya ce wala qad faqadtu akhan habiban nasira, na yi rashin dan uwa masoyi mai taimako fi dinina idan a wajen ansabu a cikin addinin mu lokacin da na rasa waɗanda za su taimaki addinin Allah da gaske, sai ya ce khillan saduqan la yaribuka fi'luhu wa maqaluhu yaktaru ma taktaru, haka ya ci gaba da yabansa. To cikin abin da Shehu Abdullahi Gondi ya yabi duniya ko ya yi mata kwata-kwata a ciki, ya ce subhana man qahara al-khalaiqa kullaha bil mauti, sarki ya tabbata ga Allah da ya fi ƙarfin kowa ta hanyar tirmaza hancin ba wani wanda ya sai ce ba zai mutu ba. Ya ce bil mauti wa huwa al-wahid al-qahhar, shi kadai ne mai ran da ba yadda za a yi mutuwa ta same shi, amma duk wanda ka sani wanda ba Allah ba sai wannan ta cin ne. Shi yasa da ya tashi cewa annabi ya dogara sai ya ce masa wa tawakkal alal hayyil ladhi, kenan in ka cire Allah babu wani alhayyi wanda mutuwa ba ta riskan masa, shi kadai ne. Shi yasa yake cewa wato subhana man ahara al-khalaiq kullaha bil maut wa huwa al-wahid al-qahhar, sai ce ma tartadi fi hadhihi ad-dunya lati ma ta'tali tasbu biha al-akhtar, duk abin da kake fatan sai ka samu a duniyar nan to kullun ka lura zaka gani hadarin ta karuwa yake ƙari. Yace faddaru mislu jahamatin wa safasiqin aw qul sarabur riyuha uwaru aw nahru dalut alladhi yashrabuhu hiyamun wada'an indahum a'saru wa khayal tayfin mustara musafir ramal maqila fasahu ja'aru, har zuwa inda ya ci gaba da magana dan ya faɗa maka cewa duniya haka take da matsaloli, kakka bari abin da ke cikin ta yasa ku rabu da Allah subhanahu wata'ala. Allah wanda kuke sarki ya sa mu gani. Wa hadhihi kanat halu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wannan ita ce halin manzon Allah ma ad-dunya tare da duniya, hina fataha Allahu alaihi minha ma fataha, lokacin da Allah ya bude wa annabi abin da Allah ya bude masa, walam yajidhu dhalika illa zuhdan fiha, sanda duk duniyar za ta budu to shi kuma annaba fursa ce da take sawa abin duk da ya san zai rabu da Allah ya haƙura ya ƙara nisantar wannan abu. Shi yasa anan muka ce muku a satin da muka karanto muka ce matansa babu sun yi haƙuri da aka samu kowa yadda cewa ya kamata a yi mai a ba su ku, amma saboda matan manzan Allah ne da suka nema a yi musu, Allah cewa ya ayyuhan nabi kulli azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna, in dai wannan duniya suke so da tarkacenta to ku zo zan ba ku, amma in na ji yadda ku daɗi kowace sai in sake ta saki mai kyau. da ba yadda za a yi annabta da harkar tarkace-tarkacen duniya da shagaltuwa da zakari ɗinta wannan duniyan ma ba Allah ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ba dan duniya kada kowa ya zama kafiri ba, Allah ya ce la ja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutu suqufan min fiddatin wa ma'arida alaiha, da duk wanda ya kafirce ma Allah sai mu kawo gidan zinare mu bashi ta Allah dan ka gane ba komai ba ce, haka Allah ya ce. Ta ma ka san dan adam yadda yake, to shi yasa kawai Allah sai ya kassama ta haka, ya ba wanda ya bi shi wanda ma bai bashin bai bashi dan ka gane ba wata tsiya bace, ba haka bane. To wannan shine wa ka halil khulafa'ir rashidin, kaman halin khalifofi shiryayyu Abubakar, Umar, Usman da kuma wa Sayyidi Ali, Allah ya kara musu yarda, wa ghairihim min as-sahaba da wasu da cikin sahabbai alladhina yudrabu bi zuhudihim al-masal, wanda ake buga misali da taka dandan ma annal khazina, tare da taska wal amwali da dukiya kanan tata aidihim tana karkashin hannunsu. Wa hadha huwa az-zuhud ash-shar'i, wannan shine zuhud na shari'a, wa laysa az-zuhud al-bid'i, ba zuhud na bid'a ba, alladhi alayhi kathirun mimman lam yafqahu, wanda da yawa daga cikin wanda ba su fahimci zuhud ba akan shi suke, hatta tarakul kasba, har sai da suka daina aiki, walam ya'khudhu bil asbab, basiruqo da sababi ba. Shi yasa suke cewa Allah ya ce alam tara anna Allah qala li maryama, ai Allah ya ce wa nana maryam, yanzu ba fita wajen gari kawai ce ma sai suka ci karo da mala'ika sai magana, daga yin magana fa hamalatu
sai ga ciki fanta ba zai mihi makanan ƙasiya tana matsafa a ja a halmar kadu sai ga naƙuda ya zo sai ga haihuwa ko duk cikin lokaci ɗaya sai ga magana fanada ha min tatiha fanada ha man tata a wata ruwaya Allah ta hazani kada da ala rabbuka ta taki sariya Allah da yawa na Maryamu wannan daukan cikin da haihuwa lokaci da yana da iko kuma ya sa tattaji ta koshi ba sai ta ci abinci ba amma mai dalilin ne sai aka ce huzzi ilayki bidiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutban saboda al-akhdhu bil asbab saboda riko dawa to da haka malamai suka ce ba a kiran tawakkuli zuciyarka ta dogara ga Allah sai kuma kai riko da sababi amma in ka ki riko da sababi kuma ka ce ka dogara ga Allah to wannan sunansa at-tawakkul ba at-tawakkul ba yawa yana da kyau mutum ya gana mutum ne zai zauna ka zo wucewa ana musu da shi ya ce in Allah ya da siya limamin maka kuma gashi ko islamiyya bai zuwa mun kai magana sai ce baka yadda inna Allah ala kulli shay qadir ba ko saboda tunda Allah yana da iko a haka kawai bai da alaka da hanyar makaranta amma zai ci in Allah ya da siya limamin maka to kaga wannan ganganci ne wanqata'u suka yanki anil wasa'il al mashru'a kan hanyoyi na shari'a litahsil rizqi dan samun arziki fasaru alatar sai suka zamanto nauyi alal nasi akan mutane ya takaffafunahum suna neman abin da ke hannunsu ta hanyar cin dukiyar mutane da banna waye ishuna ala sadaqatihim suna rayuwa akan abin da za su ba su na sadakan ma ta hanyar cuwa-cuwa duk sadaka 3 da sadaka 7 da ta 40 da yanzu an karo ta shekara ba din me ya kawo ta ciwa-ciwa sannan su kuma mutanen gari suna da matsala suna da matsala don Allah barin tambaye ku mutum nawa ne daga cikin malamai suka ba da lokutansu kun san cewa mafi yawancin masu karantar da addini lokutan da suke ba al'umma a waje ya fi lokutan da suke ba iyalansu ba ka bane amma mutum nawa ne suke tunanin masu karantar da addinin ya nasa rai to kana da rai ka ba mutane lokutan ka a waje ya fi lokacin wa iyalinka wani abu da zai daga muku hankali yanzu na rantsi da Allah yanzu cikin duk mutum 10 in suka zo gidana wallahi da kyar zan samu mutum 3 da tambayar karatu ya kawo su 7 ko 8 za su zo ne matsalar rayuwa ce ta kawo su to dalaya ba za a shiga wani hali ba wai abin da kai kake da shi wanda suka san ka da shi suka taho me nema sun zo fatawa ko mutum ya ɗauko littafi ya zo karatu a neman kaya ta wai kuma wata buƙatar ku wallahi in ka ji sai kayi mamaki wallahi wani matar shi zai saka aure zai ƙara zai kanta nema ƙofar gida sai ce maka matar shi ce take ba shi matsala sun rabu wadda ka yanzu wani auren zai yi ka yake jira ka sake ɗauko kuɗi ka yi ka ba shi je a wurin wallahi wala haka ake shi yasa duk wanda suke ta'amali da ni sun sani wani lokaci daga cikin abin da mutane ke kokawa yanzu sai a ce ana ta kiran waya na ba a samu na ce ba za ku sami ni ba saboda hatta ta wayan mutum 10 in sun kira ka da gyar za ka samu mutum 3 fatawa ta karatu ce ta sa saka kira ka ko wata matsala ta ilimi tare da ke musu wallahi 7 ko 8 akan matsalar kudi za su kira ka su ganka a gidan gwamnati su zage ka su ganka a wajen wani mai kudi su ce ka dan maula ne sannan suna da matsaloli kuma su taho ina gidanka haka ake ci ta irin wayannan abubuwan na daga cikin ababen da ya sa wasu su kuma dole sai suka koma dabara yaya za a yi Allah maɗaukakin sarki ya samu dace
wa asbahu udwa suka zamanto gaba ashal wacce take shayin ya fi mujtama'atihim a cikin societinsu. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon gyara waɗannan ainihin wato matsaloli. Kuma na lura malaman sunna kai ake mu wannan to su dama malaman bid'a sun riga sun gina mabiya, duk talaucin su baka isa ba kai ka zo musu da bukata sai dai ka kawo, tunda kana so Allah ya ma albarka ku to ka kawo. ba ka ake ba tsakani da Allah idan mutum zai aurar da yasa babu kayan ɗaki ya zo kai yake jira ka mata kayan ɗaki ka aurar da ita. Matsalar asibiti ya zo, mutum wanda yake da matsalar kudin haya ya zo, sannan kuma su ganka a gidan gwamnati kuma su zage sai ya kuma kai ba malamin Allah ba. Duk wannan na daga cikin rashin adalci da mutane suke yi, su zo su ɗora mana ainihin aikin da ba namu ba ne, kuma ko da maslaha su ce ta sa ka tafi wani gurin, su ne kuma za su sake koma kuma su zage ka ce ka lalace. Haka Allah ya sa mu dace.